sunan ka farko na sanyawa, ya matikan halitta Allah ba ni ikon rubutawa, ka sanya haske cikin sai idan na yi talakai sai ta rerawa, ka ba ni iko da sirri na ambatan sa annabi masoyina. Rabbinin ko salati wanda yawansa ba zai iyaka ba, ga wanda shi ne silar bautar ka shi ya buɗe ƙofar tuba, a sa sahabbai da alaye na gidansa ba zan cire dai ba, a sa sharifai jinin annabi ta sarkakakku masoyana. Bato man ba sirri ga inda sirri yake sauka, lale da sauka Mahmud arzikin kauni maulana. Salatullahi summa salamu alaiki ya sayyida Zahara, na yi kamun kafa da isar ki batuli na zo kumin damara, ki ba da sirri ki ban izini ta kofar ki zan shigo hadara, in ta himar kuna karba ku ba ni yardar ku fatana. Assalamun alaika rasulallah annabi abin nema, assalamun alaika azimul qadar mai bada alfarma, assalamu alaika imamul kulli nema nake nima, ya akramul anami ka amsan sallamar sidi maulana. Bato man ba sirri ga inda sirri yake sauka, lale da sauka Mahmud arzikin kauni maulana. Ya rahmatal alam da kai alhayi yake jin kan bayi, ni'matal alamin kai ne ni'mar aminci abun koyi, rahatul arwahi rasulallahi mai dauke duk nauyi, ka dauki jimta ka sa aljanna da kai ake yaye dubbuna. Lale da sauka ya mai kausar da tabki da aljanna, muna ta murna muna barka da zuwa habibi masoyina, ya shafi alwara yanci ya samu da zuwan ka sayyidina, duk dan halakto ba zai iya bayyana murnar zuwan ka gatana. Bato man ba sirri ga inda sirri yake sauka, lale da sauka Mahmud arzikin kauni maulana. Farin ciki ne a ruhin mu wallahi ba zai musalto ba, san ka annabin da shi muka saba ya ba za mu yi nishadi ba, ga inda sirrin ya tare yan uwa na zo ku yo duba, a maulidin shugaban mu ake ɗaɗɗe bakewa cikin ƙauna. Ya arzikin duniya da kiyama man ba'ul khairi ya arbi, qasimul khair hasken shirya dole ne in kure ladabi, in kirari ina labbai ka masoyin ilahu ya annabi, a tuwadin kai ta bambaiwar na faɗe ko hasken bukatuna. Bato man ba sirri ga inda sirri yake sauka, lale da sauka Mahmud arzikin kauni maulana. Duniya ta yi duhu ga farin da aka yi a kafin zuwanka, kai ka rushe sulata da uzzamana ta manyan gumaka, an samu haske da tabarruk sirrin cikin zuwanka, mahid dalali mahid sulm wa mahid shirki maulana. An bato man ba'u sirri mun taru don nuna murnar mu, da'irar ka ce annabi mu'assasar ambaton ku dangin mu, annabin dai taken kenan hidimar ku ce aikin mu, shugaba na ku bar ma'ana ku karɓa aikin mu maulana. Bato man ba sirri ga inda sirri yake sauka, lale da sauka Mahmud arzikin kauni maulana. Fatimul anbiya ya rasulallahi ruhi da jasadina, zuciya na take wa kula fitin ganin ka ya maulana, yarda ni ma na zo birnin ka ma yake ku share kokana, lamunin nan nake so ai mun in ziyarce ku babana. Akmalin sa'i
sahibul darajat abban su sayyida zahara ya sahibul maqamal mahmud Allahu bai ma tsara ya mai tsayawa kaunaini a komai sahibul bushra na so ka Mustafa Mahmud ni ma dubu rauni na ambato mamba sirri ga inda sirri yake sauka lale da sauka Mahmud arzikin kauni maulana so nake yi ku yarda da ni in nayo yaban ka karba min ku yi ta karan kusanci in tafi har na kare ku amsa min sayyidina rasulullah komai na roga ku ce amin dan mukamin da na fata dalla sai da amsan bukatuna shugaba ga masoyin nan mai taza ruhin masoyanku mai ambatan ku malam hafiz masoyanku ku kai shi babban mataki da kusanci da sirrin ziyartar ku da duk yan ambato mi alƙibla da ku ga bukatuna ambato mamba sirri ga inda sirri yake sauka lale da sauka Mahmud arzikin kauni maulana barka da sauka ya almiftahu sahibul khairati barka da sauka ya mahmudu manba'ud darajati barka da sauka sanadin kowa sahibul kamalati barka da sauka ladufin komai sayyidul bariyati barka da sauka ya almuqtar nurin ala nurin barka da sauka da fa'in akawana arzikin ta mujibun barka da sauka jalabin dukkan halittar mu mahmudun barka da sauka ya ajmal sahibul husn mumajjadun lale maraba da sauka lale da kai annabin kowa lale maraba da sauka lale da kai mai rabon baiwa lale maraba da sauka lale da kai mai suturtawa lale maraba da sauka lale da kai mai kusantarwa barka da sauka ya annabi mun dade muna yin kewa ka zo mana ya rasulullahi a maulidin nan muke nema yarda mu ganka dan Allah ka gan mu ya mai cikar girma ka ba mu iko ka sani zuwa a zuciyoyin su bar girma mun ji saukar ta ruhin mu ya mai raban alfarma mun ji saukar ta ruhin mu ya mai raban alfarma mun ji saukar ta